My fresh on the beat. A kullum sai ta kira na akalla kamar su 90, da safe da rana da daddare kuma su 30. Ko ta yo text a cikin waya na ta yo dogon rubutun, wai na ki daukar wayar ta na ki duba text ɗinta, me yake faruwa hakan ne? Na duba na gashi soyayya ce take damunta, na auna na gashi kauna ce, ita farin cikinta ta ji an sa waƙe na soyayya ce, duk da bata taɓa ji murya ta zahiri ba. Allah sarki, da zan same ta, da na ji har gida domin inganta. Allah sarki, da zan same ki, da na zo har gida neman hauranki. Uziri zaki dan shi dan adam ajizi ne, dan koyaushe tunani na da nazari bai wuce akan ku ne. Masoya farin cikin mu mawaka mu baku nishadi wajibi ne, domin farin cikin ku shine nama a bayyane. Masoya ma hakan kike nuna mini damuwa, dan na san hakan dole zai faru yar uwa. Uziri zaki dan Allah ki bari damuwa, kullum hakan a gona dan na faruwa. Allah sarki, da zan same ta, da na ji har gida domin inganta. Allah sarki, da zan same ki, da na zo har gida neman hauranki. Haƙuri uziri shi za ku yi ‘yan uwa, burin duk mawaƙi ya cire ku a damuwa, ya saka ku nishaɗi zuciya ta yi gyaruwa, ya sako farin ciki a zuciyoyi sai saituwa. Allah sarki, da zan same ta, da na ji har gida domin inganta. Allah sarki, da zan same ki, da na zo har gida